Na farko babban alherin da na samu shine wanda na faɗa a baya, da ta dalilin fim ɗin na aure fim ɗin kuma mun samu zuriya. Wannan babban alheri ne a gona. Sunana Sha'aibu Idris, wanda aka fi wa laƙabi da Lilisko ko kuma a ce DSP Habu Sarki na fim ɗin Gwaska. Wannan shine sunana. An haife ni a cikin garin Kano, na kuma yi rayuwata da girma na a cikin garin Fage, a cikin unguwar Fage. Sa'ilin nan gabaki ɗaya rayuwata har zuwa lokacin da na zama cikakken baligi na yi ta a cikin Nasarawa, wato a Gawuna, cikin Burger kenan. Na yi karatu na a Ke Nasara Special Primary School daga nan na je Kawaji. Bayan na gama secondary school ɗina, na fara aiki da Kano State History and Culture Bureau, hukumar tarihi da al'adun gargajiya. Na samu tsawon shekara 2 ina aiki da ita, inda na je na in-service ina na diploma in Nigerian Cultural Studies Ahmadu Bello University Zaria. Bayan na dawo na zo na yi diploma in Public Admin a FCE 2000 daidai. Na ci gaba da aikin hukumar tarihi da al'adun gargajiya, da kanan na dawo na fara sana'ar fim a 1997, wato 1997. Wannan shine ɗan ƙaramin tarihi na. Fim ɗin da na fara fitowa a ciki, wato wani fim ne da muka yi da ni da Sani Musa mai iska, sunan shi Sa'a ta Bugata. Mun yi da ni da Sani Musa mai iska a 1997. Shine fim na farko da aka fara yin rawa a cikinsa. Wannan shine fim ina na farko. Wato abin ya kasance da cewa akwai fahimtar juna mai kyau tsakanina da ita, da girmamawa a matsayina na wanda nake ɗan fim kuma jarumi kuma furodusa. A lokacin ma da na ji muka fara yin fim ɗin da na sa ta a ciki, ban taɓa kawo yaƙinin aure zai shiga tsakanin ita ba, amma da ke Allah Ubangiji ya riga ya rubuta cewa mata ta ce, sai soyayya ta shiga tsakanin da ita. Ya kasance da cewa akwai fahimtar juna tsakanin da ta da yadda. Sa'ilin nan mahaifinta na ga babban mutum ne wanda yake malami, kuma mutum ne mai son duk abin da zaka faɗa mai ka faɗa mai gaskiya. Muka fahimci juna tsakanin da shi, har kuma ya kasance da cewa an bani ita na kuma aure ta. Dalilin da ya sa muka ƙara kaiwa wannan shekarun shine ba na yarda ta shiga hurumin da bai kamata ba. To mun yi ƙoƙarin fahimtar juna tsakanin da ita. Na yarda da ita, ta yarda da ni, kuma ina ɗora mata sharuɗa na tana bi. Haka ni ma in ta kawo wasu abubuwan wanda ba ta so ina bi. Kuma zamantakewar rayuwar da muke da akwai da babu, akwai haƙuri a cikin wannan tsakanin namu ne da ita na fahimtar juna. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka samu turba mai kyau har muka kai irin waɗannan shekarun 18 ma zan ce yanzu. To a matsayina namiji kuma baligi, alahayya alin Ubangiji Allah ya ba mu damar mu aure mata 4 ne. Amma yanayin adalcinka da ƙoƙarinka da kuma iya riƙon da za ka yi shine zai baka damar ka ga za ka ƙara ko ba za ka ƙara ba. Ni namiji ne wanda idan a yanzu lokaci ina buƙatar ƙarin zan iya, amma a yanzu dai ina ƙoƙarin zamana da matata ɗaya wanda muna zaman lafiya kuma shekarunmu 17 da ita. Ban da yaƙinin a yanzu zan ƙara, sai dai ban san kuma abin da Ubangiji Allah zai gobe ba. Ni duk wanda san Sha'aibu Idris Lilisko shekara kamar 20 zuwa 25 baya a masana'antar Kannywood ya san Sha'aibu Idris Lilisko ba ɗan sanda yake fitowa ba. Jarumi ne ni standard wanda kowanne irin role aka bani ina playing ɗinsa, wato ina yin sa. Saboda yawancin fina-finai ma za a ga Lilisko in an ce yana ciki za a ce wannan za a sha rawa da waga a ciki. Saboda ana ganin gogagge ne, ya goge a harkar rawa fiye da ake tunani, so da an gane za a yi tunanin wannan. So amma yanayi yakan canja. Akwai lokacin da idan girma ya zo maka kuma sai aka ɗauki wata karakta aka baka. Idan aka baka wannan karakta ɗin kuma kaga ta zauna maka, to ka yi ƙoƙari ka zauna akan wannan karakta ɗin kuma ka faɗaɗa ta, ka kuma nuna cewa da gaske wannan karakta ɗin za ka iya yin ta a ko'ina a duniya. So jajircewa da na yi da kuma ƙoƙarin da nake yi a cikin wannan karakta ɗin, yawancin waɗanda muke fina-finai da su suka ga cewa
Lalisco ba fa abin da ya dacewa illa wannan fim din. Tunda na yi fim din Gwaska na farko muka zo muka yi Gwaska Return, to yawancin producers masu shirya fim za su ga Lalisco ya fi cancanta da yi ainihin role ɗin ɗan sanda. Amma ba wai shine kaɗai fa, ni kowanne irin role ka bani zan maka. Na yi role ɗin ɗan giya ma a Sarki Jatau, kowa ya gane zai ga cikakken ɗan giya ne amma a cikin shirin fim. Na yi role kala daban-daban ba wanda ban yi ba, to amma dai ana ganin wannan shine ya fi cancanta da ni, shi isa jama'a duk yawancin fim ɗin zaki ga guda 20 nawa, zaki ga guda 18 kusan duk a ɗan sanda nake fitowa. Sai kasance da cewa kuma akwai alaka mai kyau tsakanina da hukumar 'yan sanda, saboda duk abin da zan yi ba na yin shi kai tsaye, sai na yi bincike kuma sai na yi tambaya, an ɗora ni a ƙadamin da ya dace na wannan ainihin aikin da zan yi nasu, don kan ne wani abin da bai dace ba. A baya a lokacin da na gabatar da kaina na ce na yi aiki a hukumar tarihi da al'adun gargajiya, kuma na fara aiki na a 1987. Na kuma daina aikin gwamnati a 2004. So a lokacin da na ɗauka ina aikin gwamnati da kuma lokacin da na daina aikin gwamnati, ba wani abu ne ya sa na daina aikin gwamnati ba, illa na ga cewa to in ba wasu dama su ma su hau wannan matakin. Ni kuma tun da na samu wata sana'a da nake ganin cewa ta riƙe ni kuma tana taimako na, in koma a riƙe wannan sana'ar ita ma hannu biyu. Tunda ita sana'ar hannu ko kuma sana'ar da za ta kasance ta kirkira ce, wata sana'a ce wacce za ta baka dama ka ɗauki ma wasu ƙarƙashin ka bacin kai. Amma in ka ce za ka yi tsaya da aikin gwamnati, sai ka ga aikin gwamnati kai kanka ne kawai. To amma in ka ba da dama wasu suka samu, kai kuma kana da wata, to haka ma ka ƙara taimaka wasu al'umma ne. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa na aje aikin gwamnati na kuma ɗauke sana'ar fim. Kuma sana'ar fim alhamdulillah na Allah godiya a cikinta daidai gwargwado ta yi mu. Sa'ilin nan wannan ina ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na gara na haƙura da sana'ar gwamnati in riƙe sana'ar fim ɗin. Ban da wata sana'a yanzu da ta wuce sana'ar fim, ita kaɗai ce na dogara ita, kuma alhamdulillah ina wa Allah godiya a kanta domin ina samun abin da nake buƙata daidai gwargwado. Baiwa ta Ubangiji ce, Allah shi ke ba da baiwa ga wanda yake so. Alhayya alam, kai kanka ba za ka san kana da wata baiwar ba sai idan har al'umma sun gani, sun ga wannan abin da kai ba karan kanka ba ce, wata baiwa ce da Ubangiji Allah ya dora maka. So duk wanda ce ni ina da baiwa akan abu kaza, to fa kar ka manta da cewa ba kai bane kake da wannan baiwar, Ubangiji Allah ne yake lamunce maka ya baka wannan damar, sannan al'umma su gani su ce wani yana da baiwa kaza. Ba na cuce ina da baiwa, illa in Allah Ubangiji ya bani baiwa, in Allah godiya a kanta kuma na alfahari da ita. Akwai su, zan faɗa alherai kamar guda 4 ma. Na farko babban alherin da na samu shine wanda na faɗa a baya, da ta dalilin fim ɗin na abai fim ɗin kuma mun samu zuriya. Wannan babban alheri ne a gona. Na biyu, na sai mota ta dalilin fim, alhamdulillah. Na uku, na samu award na best supporting actor of the year na fim ɗin Gwaska akalla kasar guda 3, wanda wannan dukkaninsu alkhairi ne a tattare da ni. Sai na 4, na samu kwakwaran yabawa daga hukumar 'yan sanda bisa irin jajircewa da nake yi don ganin ina yin abin da ya dace na aikinsu, wanda ba na bata musu aiki, sai dai kullum in har zan fito a matsayinsu ina yin daidai gwargwadon abin da suke so a yi.